Salamu alaikum abokina. Mutumina. Ka to jikinka ba kuzari me ya faru ne kalam? Kai ai abin duniya ba abin mamaki a duniya ba ya ƙarewa. Wani abu ya sake faruwa ke sosai ma kuwa. Allah malam wallahi ina gaya maka to ai sai ka banna sha ai mu muna son mu ji an cewa abin mamaki. Yanzu ina gaya ma Ina jin ka. ka taho ta can layi kan titi Na'am. kawai sai na haɗu da wata mata mai ciki. To ita ko dai ba haihuwa ta abin ba. Ba ta haihu ba. Masha Allah. Na tsallakar da ita. Muna tsallakar da ita dan cikin wai yake cewa wai baba sannu. Inna lillahi. To wai kai to ya wannan har abin mamaki ne? Ni fa ba na ga ma zan je Kaduna ba? To ai zuwa Kaduna ni da ne sai da mun je mun dawo. Direban nan ya fito da mu a 80 Allah gudu kawai yake ina gudu. Ana gudu ba. Direban nan bai saurara ba sai da muka shigo cikin garin Kano. Za mu sha mai a wani gidan mai nan na Salbas. Nake sannan direban nan ya tsaya. Ina tsaya ana ake tambayar sa a nawa za a zo man ne aka taba aka ji shiru. Wai ashe ya mutu. Sai har ya san dare ma ya abin nan. Zaria